Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa musulmi kalle izala ya da suka sabubu saboda naira ta raba kan al'ummar su su biyu a masallaci daya halin sunna dake garin Hadeja sai ta ci gawa state sai raba masallacin gida biyu sallar juma'a limamu biyu ne yake the same time kuma Allah ya kiyaye mu Allah ya raba mu da sharin wahaliyanci.